Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Watu da zarar an ce watan karamar sallah ya tsaya, da akwai waɗansu abubuwa da shari'a take neman mutane da su aikata. Daga cikin su abu na farko shine ana son tun a wannan dare da aka ga wata a fitar da zakar fidda kai, wacce ake bayar da ita da safi kafin tafiya sallar Idi. Abu na biyu shine akwai kabarbari da ake son mutane su lazumci yin su lokaci bayan lokaci, tun daga lokacin da rana ta fada aka ga wata har zuwa washe gari, har zuwa lokacin tafiya sallar Idi, har zuwa lokacin da za a yi sallar Idi. Washe gari idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu sallah lafiya, ana son musulmi ya caba wankansa na sallar Idi. Mutum in yayi wanka sai ya samu tufafinsa mai alfarma mai kyau ya saka, wanda zai tafi sallar Idi tare da shi. Bayan mutum ya sanya tufafinsa yayi kyau yayi ado, sai mutum ya samu wani abinci ya fara ci. Inkan samu mutum ya samu dabino ko wani abu mai kama da haka, ya ci abinci kafin fita sallar Idi. To idan mutum ya ci abincinsa ya koshi, sai ya fita sallar Idi yana mai kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Haka mutum zai ta yin kabarbari har zuwa lokacin da liman zai zo a fara sallar Idi. To bayan an idar da sallar Idi, ana so mutum ya zauna ya saurari khutba. Saurari khutba har ai khutba tare da shi a gama. Sannan idan an gama khutba, mutum zai taso zai dawo gida. An so idan mutum zai dawo gida ya saba hanya, kada ya dawo gida ta hanyar da ita masallaci. Idan ya tafi ta hanyar dama, in ya tashi dawowa sai ya saba ta wata hanyar sai ya dawo ta ita. Wannan shi ma yana daga cikin abubuwan da ake so mutum ya aikata. Sannan kuma ya gudana cikin sunna ta magabata, cewa ranar sallah duk wanda aka haɗu da shi cikin ƴan uwa da abokai da masoya, ana taya juna murna, ana wa juna addu'a, ana taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbalallahu minna wa minkum. Saboda haka wannan shine abin da ake bukata mutum ya aikata cikin abubuwan da suke da alaka da sallar Idi. Ubangiji Allah ya sa mu sallah lafiya, Allah ya karbi ibadunmu, azumin mu Allah ubangiji madaukakin sarki ya sa mun yi shi a cikin yadda Allah subhanahu wataala yake son sa. Allah ya sanya mu cikin yantattun bayinsa, cikin waɗanda yake karbar ibadunsu da addu'o'insu. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.